hidimar rayuwar nan abun mamaki yake bani nake gaya maka. Waje abin da ya ban mamaki wai masa wai ya bari mace ta marai. Wallahi da ni ta mara in ba kwanan ta zo karshe ba Allah ya. Me zai hana mu je mu yi yaga ta mu nura mata. Yawa dan asawa na biyo ta gwada daga yana samu ido wallahi wasa he na karshe. Wallahi kaya ne. Kai ga wannan zo. What? Dan Allah ka saka. Ai dakata mun Allah ya tona ma asiri. What? Dama kai ni Me ne wai dan wuni Allah nake ka saka. unguwan nan neman ku. Sace. To me ne? Nan. Kai sa ido ne ake. Toran malam. Me ne to? Toran malam. Tsari ho kawai ne. Da farko da mun nan aka. Tsari ho ne. Wallahi kwanan ka. Tsari ho ne. Dan baya a unguwan nan sai an kashe ka ba shege nake. A'a dan Allah ma kai nake nema. Ka shiga uku. Dan Allah. Wallahi ka Ni wai dan Allah ka saka me ne? Yawa. Me ne Allah? Jama'a ko me zai faɗi maku ƙarya ne? Ya ga shi. kuna ji? Wannan da kuke ji da gani. To duk sace-sacen da ake a unguwan nan shine. Tsari kawai ga ina yi. Wallahi a'a tsari nake bawon Allah. Tsari nake yi. Shine ko? Ya hakuri. Tsari nake yi. Tsari ho nake yi ba. To mu je. Tsari ho nake yi. Ina za mu ba. Cewa da mata na zo nan yau kwanan ka wallahi an kashe. Dan Allah ku ne idan ba shi an kashe ka ba shi. A kashe shi ne ba a kai wani ake wa gani. Ai ya horo. Dan Allah ku ya uba ba ya aka ne me wallahi idan ba shi an kashe ka ba shege ne. yari wallahi an kashe kai me wallahi ba barawo bane ne. idan ba shi an yau Mu je dan aka he mu ce wallahi ba barawo bane ne. da gudu Mu je a cikin wai me nayi? ni na san yau he an kashe ka. Mene ni wai? ba yau. Wai kai dan shede ne wai kai? wallahi yau kwanan Dan shede ne kai? sai ka mutu. Dan Allah bayan Allah Ina ka boss? hakuri. Dan shede ne kai? Daga yi tsari? to ba ka ce shege wallahi yau he ka mutu kai. Wai kai baka dago ba. What? Ba dago ba. wai Me kuke jira da shi? yayi to shi ku kashe shi mana. Da aka gabari ya kama ka da gabari na ga mai. Wani ya mai kawo mu. Wallahi ga kawai na je. Kan Na lallaba wata shegen kaza ce. Ka gane? Da wata akuya. Na lallaba na ya karan da muke. Kuma za ta yi mai ko? Za ta yi mai kawai. Kuma ka dauko da mai ba ka mai hannu ba. Ga What?